labarin ango sarkin rawa kai labarin ango sarkin rawa ranar da aka daura aure amarya za ta tare wato ango tsabar zumuɗi har zakara ya ce wato ango tsabar zumuɗi har da wasu jijiya suka yi wato irin jijiyan da ta ce sa an mashi da huwa kamar ya mace irin da ake yi wa ya mace da huwa a ce a dafa mata kaza so a dafa mata ango dai an yi mishi da huwa tamkar mace ango ya sha romo ya romo dai ina tunanin ko amaryar da shi ta sa aka masa ba lallai iyaye ta sun mata wannan jajirtaccen gyaran ba amma kan dai ango ya samu babban yayarsa ta jiƙa shi sosai saboda ba ta so a ce ƙananta a raina shi yadda ba ta so a ce ƙananta a raina shi saboda so take a ce ango daren farko ya shiga duro yadda ya kamata ya ci mutuncin duro saboda wai ita a tunaninta idan har namiji bai sai ya mace da ran farko ba ko kuma kasalan biki da dai sauran kasalan biki da gajiyan biki ya hana shi ya shiga duro ya ji daɗin duro a rana ta ce to bari zan yi maganin gayan nan zan yi maganin gaya na haɗi zan mishi na musamman sai kuma ga ruwa ya kece an fara ta zaɓen amaryar ruwa yawwa kwana aka yi ana ruwa ku biyo wani ku sha labarin yadda ango ya kasance an mure taye sabon rakin tsagwaron jiko da ya sha shi fa buransa magana yake burar shi magana yake yi bai sami gidan da zai shiga ya yi iyo ba bai sami gidan da zai shiga ba bura ya tashi yana neman ya fasa wando yana neman ya fasa wandon ango saboda ango ya rikice ya rasa yadda zai yi. To ita yaya ba ɗauki za ta kawo mishi ba amma ta ji shi kamar na da kawo amma yanzu gidin irin wannan haɗi da ango sai sha ya kamata a ce a bari har ya ji an ce a kawo amaryarsa cikin ɗakinta. Ko ba mai duk inda yake za a yi rubaisin ya dawo ɗakin amaryan shi. Amma ganganci ne tun daga yamma a ce an fara jiƙa ango. Tun daga yamma idan ba a kawo ta ba ko kuma wani aka siyasa akan kawo ta tana jar mota fa. Yaya kenan? An gode ga baki dai ya rikice ya rasa me yake masa daɗi baban ɗaki ba tsakar gida ba shabin mayan zugidilim ya rasa inda zai saka ran shi. So zaman shago bai kare mata ba ango. Mana zaman shago bai kare maka ba tun da ba a kawo ko da a ce a ɗakin amaryanka kwana ba a kawo ta ba ɗakin da kango ne har lokacin. Irin wannan yana da kyau ka jira kafin ka sha duk wani abin da za ka sha saboda kada ka bari 'yan biki su gane ka. Kada ka bari 'yan biki su gane ka kai ta zariya kana su kana marwa. Bura ta hana ka sakat? Babu inda za ka saka ta ka saka ya ta lullube ta ka ji daɗi? Babu? Ka riga ka je ka sha kai magas mayan zijin kan jira. Yawwa a dinga jira tukunna a tabbatar da cewa amaryar ta shigo. Yawwa ta so kai take jira. Duk ruwa 'yan maro yana duka ka ne za ka iya zuwa ruwa na duka ka shigo ba tare da wani ya maka shamaki ba. Amma tana gidansu ruwa kamar da bakin ƙwarya haɗa ƙanƙara. Kawo amarya ba zai yiwu ba. In motocin kawo ɗaukan amarya ma ƙanƙara za ta iya fasa musu gilas. To ka gani wakar yawa ya ango bai sha daɗi ba amma ango ya sha wuya. Ya da bika ango ya sha wuya tun hafi ga ya kai yana yin magana. Sabar da ƙadar riƙewarsa. Don haka a dinga jira a jira tukunna yawwa yau aka ce an kawo ta. Yawwa idan na afawa ne a lokacin ma kana iya afawa idan ma na sha daidai na waye dai kana iya iso amma ba a kawo ta ba ka tabbatar ba kai confirming cewa ta zo lafiya take ba period take ba komai ba waye da dai sauransu